shekara farashin ke hauhawa. Gwamnati ta ɗauki wannan mataki ne domin kawo sauƙi ga iyayen yara 'yan makaranta. A fuskar ofishin ministan ma'adinai, taron majalisar ministocin ya yi nazari kuma ya amince da doka ta ba da dama ga wasu kamfanoni da su aiwatar da aikinsu na tono da zinariya da suka hada da garuruwan Bilma, Ingal da Cirozerin da ke cikin jihar Agadas da kuma yankin Tera a cikin jihar Tilaberi. A fuskar ofishin ministan kamfanonin masana'antu, taron majalisar ministocin ya yi nazari ya kuma amince da ba da dama ga wasu kamfanonin masana'antu da su buɗe kamfanoninsu domin ci gaban ayyukan kasuwanci da ci gaban kamfanonin masana'antu a Nijar. A taron majalisar ministocin an saurari jawabin ofishin ministan kiwon lahiya wanda ya yi a dangance da sake bullar cutar coronavirus. Na farko dai, taron majalisar ministocin ya amince da ɗaukar matakan rufe makarantun boko daga ranar 17 ga watan Disamba na shekarar 2020 zuwa 1 ga watan Janairu na shekarar 2021. Sannan a ci gaba da saka takunkumi, mutukar ba haka ba to lalle kwa za a hukumta duk wanda bisa ba, musamman ma a cikin ma'aikatu na gwamnati ko masu zaman kansu. A matsakaimi a wajen wayar da kan al'umma na wanke hannuwa a ma'aikatan gwamnati da masu zaman kansu da guraren da jama'a ke taruwa. Sannan za a dakatar da tarurruka har lokacin da komi ya je daidai. Sannan za a sake buɗe ɗakunan killace 'yan malatin da suka kamu da cutar ta coronavirus. Bugu da ƙari, a janyo hankalin 'yan siyasa da su wayar da kan al'umma a lokacin da suke jawabi ga magoya bayan su na yakin neman zaɓe. Sannan taron majalisar ministocin ya amince da duk magidancin da ya hana jami'an kula da fesa magani su shiga gidan shi, to lalle kuwa zai fuskanci hukunci. Sanarwa ta biyu kuwa, taron majalisar ministocin ya saurari jawabin ofishin ministan noma. Da farko ya yi magana akan taron ministocin noma da kungiyar tattalin arzikin kasashen Afirka na yamma CEDEAO ta gudanar, inda ya ce alhamdulillahi an gudanar da wannan taro a cikin kwanciyar hankali da lumana. Taron majalisar ministocin ya amince da odar takin zamani wadatacce da kuma fusa'ar bunƙasar noman shinkafa domin wadatar da cimakar shinkafa a cikin ƙasar Nijar. To Baro Arzika, gwargwadon taron majalisar ministocin kenan da aka gudanar da shi a jiya. A ranar gobe Lahadi 13 ga wannan watan na Disamba ne a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan, idan Allah ya yarda, za a gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi, zaɓen da zai ba da damar samar da majalisun ƙananan hukumomin 266 da ke akwai a cikin ƙasar nan. Dangance da haka, hukumar zaɓe mai cikakken 'yanci sai ne cewa take yi komai ya kammala ta fuskar shirye-shirye, ta shirya rana ta gobe kawai ake jira. Misali makayatarwa tun kamin gabatowar shi wannan zaɓe, hukumar zaɓen ta gudanar tarurrukan ƙarawa juna sani musamman zuwa ga mata 'yan takara a waɗannan zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomin a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan, domin ƙara musu ƙwarin gwiwa ta yadda za su sanin fusa'o'i da dubarun jawo hankalin jama'a ta yadda za su iya kaɗa musu ƙuri'ar da ya kamata domin ba 'ya'ya matan damar su ma a dama da su a cikin harkokin mulki, a cikin harkokin siyasar ƙasar nan. Misali mai ƙayatarwa a can da magaram an gudanar da irin wannan taro, ga kuma ƙarin bayanin da Kasu Muntari ya aiko mana. Babban ɗakin shawara na gidan samari da 'yan mata na Abdulsalam Adam da ke a nan cikin birnin da magaram, nan ne aka zaɓa domin bikin ƙaddamar da soma wato wannan bada horo zuwa ga dukkan mata 'yan takara ga waɗannan zaɓuɓɓuka da ƙasar nan tamu za ta tunkara. Babban taro na bada horo da kuma canza miyau tsakankanin mambobin seni da kuma abin da ya shafi waɗannan ɗiya mata waɗanda suka kashe takararsu ga zaɓuɓɓuka wato daban-daban. A cikin huɗubar da ya albarkacin bikin buɗe wannan muhimmin zaman taro, Malam Sumana Saidu, wakili kuma mai bada horo daga hukumar zabe wato seni, ya nuna mahimmancin wato wannan haduwa, ya kuma jayo hankalin dukkan diya mata bisa ga mahimmancin wato wannan horo wanda zai ba su damar nan gaba lalle tunkarar waɗannan zaɓuɓɓuka ba tare da waɗansu matsaloli ba. Kun san a baya mata muna yi cewa cikin harkan zabe ba su shiga da ƙarfi, ba a gan su bisa kai ga teren su shine yanga zance da an kai ta yi
ana ta yi ana ta komowa bisan shi. Mata suna neman su ma inkin kansu a yi kaza sai an kake to dan menene su ba a ba su lokaci su zai shi zabe a zabe su kuma su ma su zaba wayansu. To shine sai ni da wannan partenaire kinta PBF Fond de la Consolidation de la Paix sun ka tsara irin wa'anga hitowa da muke yi formation na ana zuwa wajen mata waɗanda za su neman kuri'a da sauransu na kansu kamar kandidat su ma za su zo takara. Don an kai harkon formation wanda yake tura mata kaman su ma a kwatanta musu menene zabe, menene mahimmanci su da kansu su hita su shiga cikin takara. Wannan formation an yi ta farko, to yanzu menene ya ne ya kamata su da kansu su kumsa kansu ko su kinti kansu cikin irin wanga lokaci da ake. Dan an ce zabe wansu mu da mazaje mun jima cikin ta, mun san gwagwarmaya, mun san komi, don su mata da yawancinsu akwai wa'anda yanzu ne sun ka gane menene zabe, to yanzu ne su kuma sun ka shigo cikin zabe. Kenan dole ya kamata a horar da su san cikin irin wani tahiya ne ya kamata mutum ya yi har ya zo ma wurin kamfanyin da yaya ne ya kamata mutum ya dauki magana cikin mutane, menene program kin da yana isa a zabe mutum. Irin wa'annan duka su basu da wa'annan horo, to dan shi ne sai ni barama ya kawo wanga salo. Daga na wajen babbar darakta ta jiha mai kula da sha'anin ɗiya mata da kuma kariyar yara ƙanana ta nuna jin daɗin ta kwarai da gaske game da irin wannan horo da ɗiya mata za su samu 'yan takara, sannan kuma ta jawo hankalinsu su ba da ƙarfi a gama ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya sosai da sosai domin ya zamanto wannan babban taro an cimma babban gurin da ake da shi game da zancen wannan horo ga su ɗiya mata. Jama'a masu kallon sauraron ma nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau, a madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran nake muku fata da heri mu huta lafiya. Au Niger, comme partout ailleurs dans le monde, la célébration de mariage donne lieu à des cérémonies de réjouissance selon les coutumes et les traditions ancestrales de chaque localité. Ainsi, la musique et les danses traditionnelles sont souvent incontournables. Ce sont des éléments qui donnent plus d'éclat aux cérémonies de mariage. Cérémonies qui peuvent s'étaler sur 3 jours, voire une semaine, selon les traditions et les ethnies. Depuis quelque temps à Niamey, après la frénésie des groupes d'orchestre modernes, nous assistons agréablement à la revalorisation de nos us et coutumes lors des mariages avec le retour du Hanna ou Kauyawa Pati, qui se tient à la veille ou quelques jours avant la phase ultime qui est la cérémonie religieuse. Le Hanna regroupe essentiellement des femmes et des jeunes filles. C'est des pratiques qui consistent au port de nos tenues traditionnelles lors des mariages, des tenues qui sont culturellement ancrées dans nos traditions et qui ont toute la beauté, si vous voulez, la splendeur de les voir portées par nos populations nigériennes. Donc c'est des pratiques à encourager. J'appelle par cette occasion le ministère de la Renaissance culturelle à trouver des mécanismes sociaux de valorisation de ces pratiques. Qu'elles soient des pratiques qui seront toujours dans nos traditions, en veillant bien sûr à ce qu'elles ne soient pas aussi coûteuses que nos traditions de tenues qu'on fait lors des mariages. Parce qu'on trouve qu'il y a une extravagance de fois lors des mariages. On parle de 4 tenues, 4 uniformes. Donc c'est vraiment extravagant en termes de dépenses et c'est ostentatoire par rapport à ceux aux Nigériens moyens qui ont des petits moyens. Le Kauyawa Pati a pour objectif dans le temps de galvaniser les organisatrices du mariage pour assurer une bonne réussite de l'organisation et aussi prodiguer des conseils à la jeune mariée. C'est aussi une occasion pour les coépouses de se faire des boutades amicales et aux différentes ethnies de s'attaquer mutuellement. Cette revalorisation de la tradition pendant les cérémonies de mariage répond à la dynamique de la renaissance culturelle prônée par les autorités. Une dynamique qui a pour objectif ultime le changement de mentalité permettant d'accélérer le développement économique et social de notre pays. Ce changement de mentalité permettra ainsi d'aboutir à une modernisation sociale porteuse de valeurs positives devant permettre à nos sociétés
de retrouver leurs repères d'antan.